wato alhamdulillahi abin farin ciki ya same mu babban shehunmu Shehu Ahmad Zangowi ya ƙara cikin makaminsa tare da babban shehiya. Allahu Akbar. Wato wannan haɗi na Allah ne, kuma muna sa ran Allah ya albarkaci zamantakewan gidan shehu. Wato muridai da awam sun shiga cikin rudin kwakwalwa a 'yan kwanakin nan. Wasu hassakan kai ga ana turo tambayoyi game da dalilin shehu na yin haka. Dalilin shehu na auren shehiya daga zawiyar mu ta Kaniwu. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Wato abinda muka sani ne cewa babban shehunmu Shehu Ahmad Zangowi Alkaduni shine mafi girma kuma mafi kololuwa a cikin raya sunnar auren shehunanmu na cikin Kannywood. Allahu Akbar. Mun ga himmar shehu yana ƙoƙari wurin ɗabbaka da raya wannan sunnan da tabbatar da mawadda da ƙololuwar hibba ta tabbata a zukatan shehunnai a tsakanin zawiyar Kannywood. Allahu Akbar. An samu cewa babban shehunmu ya yi aure ba ɗaya ba biyu ba a cikin wannan babban zawiya, duka dai domin amfanar shehunnai ne. Har ta kai ma wasu daga cikin manyan shehunanmu da muridai da hutubai har da awam suna tambaya, shin menene hikimar shehu na wannan aure da ike kuma isausu aura kuma isausu? Don ana kirga auren shehu ana ganin kaman aurensa a wani ƙaulin ya kai 5, wani ƙaulin kuma ya kai 6. Don haka muridai suke tambaya, shehu menene hikimar yin haka? Wannan matsala ce ta saɓani. Waje haini ne da fuskoki biyu muke kallanta. Ta wani fuskan wasu daga cikin shehunanmu sun ce shehu yana wannan aiki ne don i'yantar da manyan shehunanmu daga budurci, i'yantar da su, daga darajarsu su koma zawarci. Allahu Akbar. Don a sauƙaƙa musu hanyar tafi da harkan nema. Allahu Akbar. Don a sauƙaƙa harkan nema na manyan shehunanmu daga cikin nisa'i, harkan nema ta sauƙaƙa ba tare da ana tsoro wurin rasa budurcin ba. Shehu yake hidima wurin ƙoƙarin taimaka musu a kauda wannan a cikin aure, don kasuwa ta faɗaɗa ta buɗu a ci gaba da amfanar da manyan hutubai. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Wato wannan ɗaya daga cikin dalilan shehunne kenan. Daga cikin a'immanmu kuma waɗansu suna da ɗayan fahimtar kuma shine suna ganin cewa matan ne suke gaza haƙuri, suke so su ɗanɗana daga cikin hadarar shehu, suke kawo kansu don su amfana daga cikin tabarrukin shehu. Shehu isanya albarka a cikin kwanansu. Allahu Akbar. Da fatan ana ganewa. Maganganun wani lokacin sukan yi girma, amma dole mu karɓe su a haka. Haka shine gaskiyan kawai. Na san yanzu da yawa wasu sun shiga cikin wahami yana ɗiban su, wasu kuma ƙololuwan mawadda da ishtiyaki tana ɗaukan waɗansu daga cikinmu. Amma maganar gaskiya kenan. Matsala ce kawai ta saɓani. Da fatan an gane. Don haka sai mai fatan alkhairi a gidan shehu da wannan sabon nikahi da aka yi. Allah ya sanya albarka, kuma Allah ya sa wannan ta zama ita ce mai rabo a cikin albarkar shehu. Allah ya sa ita ce dai wacce za ta saɗe kwanan na gidan shehu. Allah ya sanya ita ce ƙurunƙus kanƙus. Allah ya sanya da ita shehu zai ya ƙarasa cikin zimmatullah.
Allah ya ɗauki ran shehu a hannun wannan shehiya. Sallu ala nabiyil karim.